dalilin da yasa na kira ku anan shine saboda kun san yanzu siyasa ya zo. Lokaci ne da za mu kwata 'yancin kanmu. Wannan gaskiya ne mai gari. A dacen a baya an mana alƙawarurruka da dama duk ba a cika mana ba. Kai shaida ne liman. Wannan gaskiya ne mai gari. Haka ne mai gari. Ya zama dole mu tsaya mu kwaci 'yancin kanmu saboda kada a zo a ƙara kumawa abin da aka yi mana a baya. Don haka ni yanzu ba zan bari a ƙara cin amanan mutane na ba. Kai kada mai garin zaka shigo a saboda rashin mutunci da iskanci. Ai dole mu ci ubanka. Dole sai ka gane kuskure. Dole ka ci ubanka. Zauna. Ha. A kashi ku rabu da shi ku tsaya mu ji menene ya kawo shi. Ha. Shikenan malima. Kai me ke tafi da kai? To ranka ya dade. Abin da nake tafi da shi shine na ji labarin wani dan siyasa ne. To shine sai magauta suke bi na a guje saboda sun ji labarin dan zo wajen ka in faɗa ma saboda ka san dai Allah ya ma mutane sosai kana da mutane a matsayin ka na adali to shi ma dan siyasa shi ma adali ne to faɗa min sunan shi in ji shi shine niki na ce dan zo in gaya ma saboda na san in dai na gaya ma to shikenan magana ya ƙare to shine magauta suke ta bi na a baya suka biyo ni a guje saboda ba su so in zo in same ka in gaya ma maganan saboda sun san in dai na zo na same ka na gaya ma maganan mai gari ranka ya daɗe sun san dai kawai magana ya riga ya ƙare an riga an kada su to dama tuntuni dama maganar da yake musu kenan tuntuni dama mun daɗe muna ta son Allah ya kawo mana adali ai mai gari sauyi kawai muke bukata mu sauyi kawai to dama mun daɗe muna neman wannan abun to faɗa mu sunan shi in ji shi Allah ya taimake ka sunan shi wani rabul MUSA INDABO ƙarƙashin PDP alhamdulillah dama an bani labarin shi na daɗe ina jin labarin shi an ce min mutumin kirki ne bawan Allah gaskiya ne mai gari to ba zai yiwu ba duk garin fanarabar MUSA INDABO shi za mu samuwa to ai dalilin da yasa kenan ka san dai kai Allah ya ma mutane sosai ai shi yasa na zo na same ka da magana na san in dai kai ma mutanen ka magana insha Allah aikin gama ya riga ya gama kawai kaman ya ci zabe ne insha Allah ilahu rabbi kaman ya ci zabe ne shi yasa na zo na ce zan zo in kawo ma wannan maganan Allah ya taimake ka na ji daɗin wannan labarin Allah ya ƙara tsawon rai ai na daɗe da sanin wannan mutumin in ka ji irin alhairan da yake yi mara yankewa saboda ya tsana ya ji matasa ba su sana'a to ai mu haka muke so saboda masha Allah gaskiya ya kamata a ce an duba wannan al'amarin gaskiya ne ranka ya daɗe ai ko in haka ne wannan ba Allah ya cancanta mu zaɓe shi a wannan gari na gaskiya ne wato Ahmad wannan gaskiya ne mu da ma ai fatan mu kawai ai ta yin alheri ko da ba mu samu ba to na kusa da mu a ce sun samu ko ba haka ba saboda haka banan nan ranka ya dade Allah ya ƙara yawan rai majalisar tarayya ta garin Abuja wakilcin mu a cikin garin Zaria wanda za mu aika Honorable MUSA INDABO a wannan shekarar ta 2023 saboda me kamar zuwa shi ake aika ko ba haka ba bare ko malalle ko ba haka ba me kamar zuwa shi ake aika maganan ka haƙu mu muna so mu gani a faifai ne kai ni fa ranka ya dade afuwa kai dan Juma Allah baka yawan rai ka tashi ka shiga cikin garin nan kai kuwa a cikin garin Zariyan nan Honorable MUSA INDABO shi za mu yi a cikin garin nan sai INDABO sai Honorable MUSA INDABO sai INDABO gaskiya dokin karfe ƙwarai kuwa gaskiya dokin karfe me kamar zuwa shi ake aika gaskiya dokin karfe ku tashi yanzu nan a matsayin kuma ya aiwatar da ƙwarai kuwa